Allah ya tabbatar mana da alkhairin da yake kan Pi. Ranar oda na ya iso da na yi shi da Pi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa pioneers, da fatan an yi lafiya, ya aiki, ya kowa da kowa. To yanzu dai kuna ganin wannan wata kasuwa ce mai suna pidinmall.shop. Su sun fara hada-hada ma a wannan watan, daga wannan wata insha Allah. Yanzu bara nuna muku wani ganan inda suka sa wani classifications. To bara ku ga in shiga classification, ma'ana abubuwa dai haka, da wannan ga kaya, ga wayoyi, ga motoci, ga duk gasanan abubuwa. Amma su gaskiya ai da suka yi accepting din Pi a $6,700 ne suka yi accepting dinsa. Yawa bara in shiga nan ka travel din nan, bara in danna shi yana sajin. Yawa gashi nan sun sani ga abin nan din su na, su ma ga dai misali da rabe-raben su. Yawa ga su Rolls Royce nan, ga Bentley, ga irin su Ferrari, ga su Benz, ga su Audi, ga su BMW, ga su Jaguar nan, ga su Land Rover nan, duk ga su nan dai abubuwa. To wani kamfanin da kake so ka je ka siya mota, misali ni yanzu bara in shiga BMW. Yawa gashi na yi clicking akan BMW. Yawa nan kuna ganin gashi nan sun kawo nan gurin motocin ne, ga su nan, ga nan wannan 13.6652 na Pi za ka bada a baka wannan mota, wanda idan ka yi convert into Nigerian naira za su kai kusan miliyan 50 kenan, kusan 50 million naira a Nigerian naira. Yawa ga wata nan ma ita ma Blanche 5 series nan 530 light nan, ita ma ga ta nan 10.5911 nan, ita ma idan kai convert into Nigerian naira akalla za ka samu miliyan 44 da wasu abubuwa a sama. Su sun riga sun fara accepting din Pi a wannan 1 ga watan August nan, insha Allah. Ga wanda yake so ya yi register, kawai zai yi saitin din pidinmall.shop. A nan ƙasa sai ka duba link din su, sai ka je kai ma ka duba da kanka za ka je ka duba, ba wai sai an gaya maka ba, da kanka za ka je ka duba. Yawa masha Allah, Allah ya tabbatar ma da alkhairin wannan da ke cikin Pi din nan. Kwamfutoci nan kala-kala wadda kake so ita za ka Finance lallai daga ce shari'a kamar da ta gaya wannan 0.70 ɗin 70. To idan muka duba ga wani guri nan ga ƙasa ga shi add to chart, ga buy now. So sai dai ni bai KYC ba, bari in apply in saya. Ga shi nan Dell desktop computer full set of i7 electric competition, eating chicken, desktop office host, highway, and ga sunan dai. To Allah ubangiji ya bada sa'a, Allah nuna lokaci. Masha Allah. Idan ka saya wannan fa, ya zai zo hannunka? Kamar alhamdulillah, kamar yadda kuke gani kayana ya iso, wanda na yi oda da Pi a ainihin kamfanin hajiyarmu, wato hajiya Hanna. Da kuke gani wannan riga ne na yaro, ga wani nan as you can see, ga wani haɗaɗɗe ya ga sunan, ga wasu takalma, masha Allah, I like it. Wata haɗaɗɗiyar riga nan, ya masha Allah, ga gelulluka nan
inda kuke gani masu shegen kyau. Kai, alhamdulillah ya bari na buɗe guda ɗaya ga yadda yake da girma sosai, kuma wani haɗaɗɗen material shi ma kamar yadda kuke gani. Alhamdulillah, kun gansu ganau ne ba jiyau ba, duk kun gansu duka wannan kayayyaki yau din nan aka kawo mini su. Alhamdulillah, kuma dukka da kuke ganin su an yi cinikin su ne, an siye su ne akan tsari na global consensus price na ainihin dala 314,150 da ainihin tara. Ina son wannan takalma wallahi, wanda gaba ɗaya abun da aka tura na Pi bai wuce 0.003 wani abu ba, wanda zan hada a jikin bidiyon nan, zan hada ainihin shi transaction ɗin domin mutane su shaida. Alhamdulillah, Allah ya ɗaukaka darajar Pi, Allah kuma ya ɗaukaka mana darajar wannan babban kamfani wanda zai zama ɗaya daga ciki insha Allah manyan kamfanoni da suke hada-hada na Pi nan gaba kaɗan insha Allah. Allah ya saka, ya taimaki ita wannan CEO na wannan kamfani da ma'aikatanta masu taya ta, musamman irin su Malam Muslim. Thank you very much.